dan malamai suna maganar cewa al-ahwal allati tamurru al-qalb qabla al-fi'li suka ce arba'atu ahwal mana halayen da zuciya su take wucewa a kansu kafin ta aikata wani aiki tana bin mataki guda hudu sai ce alhalatul ula suka ce alhawadis hawadis ɗinnan shine mutlaqut tafakkur mutlaqin tunani na aikin ya auka cikin zuciyarka aiki alkhairi ne ko ake sharri ne shi na biyu kuma alkhabiratu subutu tafakkur fil qalb wannan tan naka yi tabbata a cikin zuciya din ya tabbatu a cikin zuciyar shine khabira na uku kuma hadisun nafs shine taraddudul qalb bainal fi'l wat tark zuciya tana ta in yi ko kan in yi ko kan in shine hadisun nafs na hudu kuma shine alhammu tarajjuhul fi'l yarin ja ka aikata kawai na hudu kuma al'azam shine alquwwatu ma alfi'l karfi da aikata aiki inda kake haka yake abuwa to ita wancan ma'ana duk wa'annan abuwa sun ta matakin har ta aiwatar amma suka ce wa'ancan ukun farkon can alhawadis alkhadira hadisun nafs la isma albabu zunubi a cikinsu amma alhammu da al'azam akwai zunubi suwa'un ka aikata ko baka aikata ba akwai zunubi akan ka duka an bincin nan ko to sai dai shi alhammu ka yi rinjaye ka yi yanke za ka aikata hammu kuma yakan tashi ya koma azam shine alquwwatu ma alfi'l yana su a cikin zuciyarka suna cewa al'irada ma alqudrati yastalzil maqdur idan mutum yayi nufin abu kuma yana da ikon aikata abun shine irada kenan kuma yana da ikon aikatawa yana lizumta samar da wannan abin da yake da iko akan shi to akan wannan akwai zunubi akwai zunubi sawon kai ko baka yi ba sai dai wajen barin yin naka din bayan azamu ya tabbata sai ka ƙi mataki hudu ne shi na farko ƙila kayi azamu din sai ka bari don ji tsoron Allah Allah zai gafarta maka Allah ya yafi kuma Allah zai baka malada kamar wancan hadisi na wancan hadisul garin da mutumin nan ya nemi wannan mata an san kisa aiko ba sai mun kawo duka ya sami iko a kanta ga shi ga ita ba mai ganin su yana da ikon ya zina da ita ta mushi wa'azi kuma sai ji tsoron Allah sai bari kuma ga ce ahabbun nasu ilayki kaga wannan ya duk wani matan ya bi har ma ya azamu dan ya aiki dan ya kulle ko ina daga shi sai ita abin da rike ko ya afka mata ta mushi wa'azi ya ji tsoron Allah kare cire zobe tar da haƙƙin shi kuma ga ta ahabbun nasu ilayki jibiyan da radadi yake yanda dan adamu yake sha'awan mace kuma sha'awan ta zo mishi ya samu iko akan ta ma ce ya bari wannan zurbin da ya dauka na wannan al'azam ma alfil Allah ya yafe shi kuma zama ma ba shi lada idan ko mutum yayi azamu din kuma yin matakin aiki yake aikatawa don jin tsoron mutane ida ya ga wanda yake jin kunya akwai zunubi akan shi duk da bai ba akwai zunubi dan ba ya bari don Allah bane shi akwai zunubi akai kamar yana wannan matan kenan ko mara ta aji anan nata ila mataki na gaba shine mutum yayi azamu ya yin aiki din al'azamu ma al'ajas bidun al-akhadh bil asbab yayi azamu da ma ya gajiya saboda bai da hali ko da ma ce ba zai iya yi ba
amma dai yayi niyya a zuciya zai naka abin da yana sai gajiyawar shi da bai gajiya yana da uwan yi zai shi ma wani akwai zunubi akan shi sai na ƙarshen su yayi azamu amma kuma ya gajiya bayan ya riko da asbab din yana da halin zina da ikon yi sai ya gajiya wannan ta hana shi so da ba don Allah ba kamar wani mata ita ke ta gajiya ne don ta nemi shi ta zina ta yi azum ta kama shi don zanen daga amma sai ta gajiya don ya gudu ya ƙiyar shi ma na akwai zunubi ake daga ta gajiya daga ta ƙin zinan ne akan ta gajiya kuma ta yi aikin da ta yi ya kasa ba ta damar samun sakamakonta don ya gudu ya ƙiyar ta yi aikin neman aikata zunubi ɗin da ka je aikata zunubin sai ya ƙiwa saboda wani abu ya tare maka hanya sai ka fasa yi nan ma akwai zunubi to shine mataki ita wannan mata take cikin shi shin suke furta wannan to da ba sai so da nadama amma duk da wannan din ka zo kai nadama ka tuba zuwa ga Allah Allah zai yafe maka da inna Allah ta'ala gafurun min tace inna rabbi gafurur rahim lalle ubangiji na mai gafara kuma mai jinkai daga ake an bayyana wannan wa'ance ukun farko na rahama Allah ce yazo ita don kowa waɗannan abubuwa guda uku na alhawadis alkhatira hadisin nafs dole bijiro maka to inda zunubi yake shine hammu man hamma bi sayyi'atin lam ya'malha ko katabaha Allah hasanatun kamila amma in ya bari don Allah zai samu lada hammu din da in ya bari don Allah akwai lada in ba don Allah ya bari ba wani take muka ambata a baya shi ma akwai zunubi akan shi shi dai ana buƙatar ka tuba in ka kuma Allah ta'ala ya fi wannan irin hawajin nan irin al-khatira hadisun nafs har sahabbai ma suna samun shi mun karanta a cikin al-nuzur wajen ad-dairatu shirku umma minna sai dai walakin Allah yazhabu bi tawakkul canfi shirka ne babu ɗaya daga cikin face wannan canfa yakan ɗarso a cikin zuciyar shi sai dai Allah na tafiyar da shi da tawakkali wannan sun samu khabir ko alhadis ko hadisin nafs gashi na ga kuturu in je kaza ko kan in ji hadisin nafs ko kan afko musu imaninsu da tawakkalinsu sai ya fasge su fita kuturin ba shi ke kawo kasuwa ba shi ke kawo rashin kasuwa ba